Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A gurguje mun ce kasashe da sun ka tabbatar da ganin wata sun hada da kasar Saudiya da Qatar da kuma kasar Oman da Imarat haɗaɗɗiyar daular Larabawa kenan Dubai da Suriya wal Kuwait Australia da kuma Kuwait da Australia. Australia tana wancan yanki ne ita kuma na'am da kuma Falbin cewa annasabtu huwa guratu shahri ramadan al-mubarak bada subutu ru'yatil hilal, bayan an tabbatar da cewa an ga wata don haka nan asabar za a tashi da azumi wanda ya daidai da kuma hukumce na falaki na'am, inda wasu kasashe kamar irin su Faruna da Malaysia da Falbina da Yabani Japan kenan su kuma ba su ga wata ba, don haka nan ranar Lahadi za a tashi da azumi cewa Lahadi Lahadi za a tashi da wannan azumi na wata mai albarka na Ramadana huwa awwalu yawm shahri Ramadan al-mubarak wa taraqabul muslimina fi mukhtalifi anha'il alam al-jum'a. Yau Juma'a wurare mabambanta musulmai suna yalla bi ma'ana rana ta faɗi saboda su biɗi wannan wata mai matukar albarka. Don haka nan Saudiya za su tashi da azumi da dukkan ƙasashe 12 da mun kai site, waɗancan kuma ba su gani ba. Sarwan ƙasashe rana ba ta faɗi ba, sarwan ƙasashe na musulmi rana ba ta faɗi ba.